dai ka ji wane ba banza bane, in baka sha rana ba za ka sha dare. To na rantsi da Allah Annabi Muhammadu, ka zo ka jarrabe wannan sirri. Nafila ne ake kwaya biyu tak, amma wallahi alazim ka kafu kenan, kafin Allah ba wanda yayi sai ya ture ka, sai ka ci gaba, sai ka samu biyan bukata. Ka zo ka jarrabe wannan nafila, wallahi alazim da ka san girman wannan nafila zaka ce ya akai na baka wannan sirrin kyauta. Wallahi alazim kuma sirri ne take yanke take, bana bukata komai a gurin ka. Ka tura, ka cire bakin ciki da hasada, ka tura bidiyon gaba. Ina son in ci arzikin Annabi Muhammadu. Bidiyo na ina so ta zaga sama da musulmai mutum miliyon su amfana da wannan sirri. Ka samu mutum 15 kai sharing ko 20 kai sharing, kai lakin, kai wa Annabi salati, kuma Allah ya kara wa Annabi daraja. Na rantsi da zatin Allah sai yayi. Kai tawassuli da Annabi, ka zo kai nafila na. Da safe ne ake lokacin karfe 10:30 ko karfe 10. Za ka yi nafila raka biyu, za ka yi alwala, ka yi nafila raka biyu. Kowanne raka abin nan, kowanne sura za ka karanta bayan Fatiha. Ka sallame, ka yi salatin Annabi dari, istighfari dari, la ilaha illallah dari. Kaga wayannan sune mubudin aikin, ka yi su kafin ka fara aikin. Za ka karanta ne yawo dudu kafa 1000 tak. Wallahi alazim za ka je inda baka taba tsammani Allah zai kai ka. Za ka je inda baka taba tunanin Allah zai kai ka wannan gurin ba, akan sanadiyan wannan sirri ne mujarrabu. Duk wanda yayi karo da wannan sirrin, cire bakin ciki, ku tura bidiyon gaba, ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi daraja. Na baku wannan sirrin saboda shi. Ga kuma masu bukatan fatashi da jalabi, kofofin arziki su bude, taurarun ka su bude. Ka ji an bincika maka ne, aka ce taurarun ka ne sun rufe. Sirrin hadin sabulu nan, farin jini kake so, daukaka kake nema, dafayi kake so, kana saka warware asirin da yake jikinka, kai aure mara kyau da kana da arzikin ya ja baya. Kamar lagi wannan farin lugujin da nake maka bayani, ka gaggauta ka je ka hada wannan sabulun kai wanka da shi. Wallahi lazim sai ka zama wani. Shi wannan sirrin manya arziki zaka samu. Duk wanda yake jifan ka zai koma kansa. Mun yi bayani yanda ake hada sabulu na. Idan kana son ka hada babu bakin ciki, babu hasara, ka shiga shafin namu Shakaran Jam, mun yi bayani yanda ake hadawa. Ka saurara, ka dauka ka hada, insha Allah ko kai bayani sai ka dace. In kuma ba za ka yi hadawa ba, hadawan zai baka wahala. Muna da hadide, ka duba kan profile akwai numbobi. In kana bukata hadiden sabulu ko kwalli na mallaka, yar uwa duk uban da kike so ki mallake shi, zaki mallake shi insha Allah, inda yana da minti 30. Akwai hayakin turaren wutan jiki, inda kai dan kasuwa ne zaka mallaki customer. In kuma ke mace ce, zaki samu mijin a satin da kika yi wannan hayakin, sai aurenki zai yi. Ko aljanu ne suke bibiyan ki, sun hana ki aure, sun hana abubuwan na ci gaba, mallake wannan hayakin. Duk abin da kake so ka kira manajan namu 070 73 41 44 44. Insha Allah duk abin da kake so, duk inda kake da yardan Allah zai turo sakonka a cikin gaggawa. Na baku wannan sirrin saboda Annabi Muhammadu.